Sannan Halilu kai babban bako ciyaman Alhaji Lolo ciyaman dai dai Baba Cisco Baba ɗan sanda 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 Baba Baba Zare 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 Hey,
akan mada kun kare ana kila da mada in dai na kai ta dai ai shagon da Hausa Alisa ba sarfi shagon da Hausa Alisa ba sarfi shagon da Hausa Alisa ba sarfi ta arewa ko ga San Francisco ta arewa ko ga San Francisco gobe idan Allah ya kai mu akwai dan daga kan dole sarauki da shi da autan dan digiri sarki yaki ilabi mumbo na shamsu shi ma ya fadi dogon sadauki fan sa zaka nema ne fan sa zaka nema ne kada da ai tsohon karfe ne yaron shege ne tsohon dai ita tsohon ne karfe ne yaron kuma shegen yaro ne wallahi ga dabban nan Ali Shagon Shamsu Shagon Dan Hausa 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 amma dogon dago sisko da kun dana nuku da rabin banda ba sai nuku da mu kai la ilaha illallah Shagon Dan Hausa Shagon Dan Hausa Ali wa Shagon Dan Hausa Ali ma Shagon Dan Hausa Ali ma Shagon Dan Hausa Alima Shagon Dan Hausa shine da farin kai na bangaren kudu da Hausa na Otan Studio sai Shagon Shamsu kana Yemi Shamsu kana Yemi shine daga bangaren arewa da bakin kai da haka ayi a gama abba daura hannunka Otan arewa cika hannunka idan an gama dambon za a koma dambe tsakanin bahagon yan sanda bahagon Cisco wannan dambe an yi shi a Lagos mato ayi a ogere ayi a matof ayi a kinyere ayi ilesha dede marama masaka saman layi baba saka shi ya mutu wallahi shagon Dan Hausa an samu tufuwa da kan hakuri me zai ka bugai ba zai rama ba kenan wallahi yadda ya taba ka karama wallahi yadda ya taba ka karama shagon Dan Hausa Ali Shagon Shamsu wai kai shagon Dan Hausa yana shanya shagon Dan Hausa yana wahala wallahi shagon Dan Hausa na wahala shagon Shamsu ba sakarani shagon Habu ba wadina na wamuwa sakarani shagon Habu ba wadina na wamuwa sakara shaddadi na shaddadu ga sakara shaddadu ga sakara sakara ga shaddadu sakara ga shagon Isra na dan dide wallahi kada ka mu iya gidan ka fansa kada ka mu iya gidan ka fansa shaddadu shaddadu kada uwa ta ba da sai ta tsoho ne musulun zama na zo musulun na ta inda ballo na cinka ya ne ubai amma hadiba ai da dai to na bana ka ko ya ya ne ubai kan kanan kalaba ya ne ubai kan kanan kalaba Shagon Gogorwa, Dogon Sadauki, Shagon Gogorwa, Dogon Sadauki, Shagon Gogorwa, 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 Shagon G
Kada kaya, kai sai kada ta tattalin na da hannu. Ina tabbalin da cikin